inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba shiga birnin ba, inna ma za ka kwana. Yanzu kuma da ka ji muri sai ka ji an ce an yake da nafin muri. Kai kuma da ka zo baka san kowa ba, baka san komai ba, baka san hawa ba, baka san sauka ba, yara ne da kai. Da an kai wurin hukuma sai a ce baka da laifi, kuma baka da laifin ma sai an ce ka ba da wasu dan makudan kuɗaɗe da a sallame kai. Wannan rayuwa dai kai, Allah dai kawo wanda Allah kawo wanda zai taimaka mu. Wannan rayuwa Allah sauke mana. Ya bawon Allah taimaka mu. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum salam. Taimaka mu, bako ne na zo ne daga ƙauye. A taimaka maka ne? Samu gudun da zan dan zauna. Tashi mana. Taimaka ma ka samu gudun da ka zauna. Ni farfesa. Ai mafi akasarin mutane yanzu ba a taro an da maɗe ba. Ba zan yi jam'u ba, wani shi ya ɓata wani, ko ce wasu sun ɓata wasu. In taimaka maka yanzu in sa ka a cikin inuwa daga ƙarshe ka zo cutar da ni, ba san ka ba, haka ni ba ruwana ka nemo ni. Ba Allah ka haƙuri. Oyo, na zan sa kaina ne ni ma ni na jawo kaina, na zama na a cikin ƙauyen mana na tashi na rarramu na taho birni kai na zo na razo abinci ma tun jiya abinci ba. Watch more, loud more, there's a lot more. Rigar Arziki TV on YouTube, on Facebook, and also on TikTok. We give you whatever you want from the joyous heart of you. Rigar Arziki 24 TV.